Ya ba kya laifi, shigo mana, shigo. Yawwa, kin gane? Zauna a nan. Ina zuwa barin dan sa caji, kin gane kake da. Darling, socket din baya aiki till last week mana. Last what? Oh my god, me baby. You want to see? I don't understand. You mean kin zo nan last week ne ko kuma a'a? Ya aka hakan ta faru? Oh my god, darling, ba haka bane. Zan maka bayani. You be mumu. Ke ina ganin ki kullun sumu kina tafiya Islamiya, to me ka ki nan gurin? 70 years old man. Baby, ban taba zuwa nan gurin ba. Kamar ya? Will you keep quiet? No. Look, ba abin da zaki gaya mun a wannan wani. Dan Allah, dan Annabi ka yi hankuri, baby. Saboda gashi yanzu ta bayyana. Kaka nan haka. They have left you. Billahi allazi ba zai yi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai yi ba. Ya haka? Why are you running? Why are you running? Are you not